Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muke kawo shi a koyaushe a tasha tamu ta Al-Maharat YouTube channel. Albishirinku masu bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda muka ji cewa shugaban ƙasar Najeriya General Muhammadu Buhari ya alƙawaranta mana cewa za a canja launin kuɗaɗen Najeriya tun daga kan Naira 1,500 zuwa 200. To kamar yadda muka bayyana muku, abin ya tabbata, Janar Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wannan kuɗaɗen a yau, 23 ga watan Nuwamba 2023. Sai dai kuɗaɗen abin da ya faru da su shine an canja musu launi ne, ba wai an canja musu fasali gaba ɗaya ba. Masha Allah.